El-Shaddai Gospel Dancers. Zan faɗi ka ji gaya mu ne gaskiya, ai bayan na faɗi kana ta yi mani dariya. Masu bi gaskiya ba shi da kyau, masu bi ayya mu da gayin gaskiya, ayya wajuna duniya na da kyau, ayya masu bi mu da gayin gaskiya, wajuna duniya na da kyau. Apollos DCC mun shaida dole mu dawo junan mu gaskiya aiki mustaimi ubi una gaskiya da El-Shaddai Gospel Dancers wato your best dancers moving guys aiki junan mu zamanin da muke ciki, mu gaya junan mu yanuwa domin mu tsira tare. Masu bin yin hakan na da kyau, masu bin haya wurin gayin gaskiya, yan uwana a juna domin yana da kyau, masu bin haya wurin gayin gaskiya, yan uwana a juna domin yana da kyau. Maza wakil daga Apollos DCC mun shaida dole mu dawo junan mu gaskiya aiki mustaimi ubi una gaskiya da El-Shaddai Gospel Dancers wato your best dancers moving guys aiki mun shaida dole mu dawo junan mu gaskiya aiki mustaimi ubi El-Shaddai Gospel Dancers. Wurin Allah ba zai gagara ba, domin shi ne mai biyan bukata. Messiah forces on this one. Muryan bishara zalala. Ma'aikata mai kuce ne, kuce. Tafiya. Magic beat. I need Gospel Dancers. Wayo baba na karkare na halitan Allah. Wayo mama na karkare na halitan Allah. Wayo yaya na karkare na halitan Allah. Wayo ankul na karkare na halitan Allah. Karmure na halitan Allah. Karmure na halitan Allah. Karmure na halitan Allah. Wannan shine gaskiya. Karmure na halitan Allah. Wanda saboda don kowa na gashin